waka ƙasa manyan ƙasa ba su yi nazari ba, babu batun ba mi uziri ba. Manyan ƙasa ba su yi nazari ba, babu batun ba mi uziri ba. Wannan ƙasa muna wani hali, manyan ƙasa ba su yi nazari ba. Wannan ƙasa muna wani hali, manyan ƙasa ba su yi nazari ba. Da basmala na fara rubutu na ƙirƙira ba zan na kai ba. Ubangiji ka sa mana hannu na magiya baka yi kamun ba. Kamin iso a wannan aiki mamallaki baka gajiya ba. Ya da jalali yarda na ƙara in ɗan faɗa ba zan yi batu ba. Tsiran karabana da aminci ninka gurin gwanin mulki, mai taimako ga duk wani bawa mai kyan sufa akwai shi da ƙarfi. Domin sa ne ka yi mana sanyi ka sanyaya mu lotan zafi. Alaisa busu na ka kama har abada ba zan saki ɗai ba. La haula min shige wani hali, halin da ko kaɗan ba daɗi. Halin tsiya gani da talauci, halin rashin abinci da kuɗi. Halin da bai buƙatar zance cikinsa don yana daɗa faɗi. Muna ta ƙara ba da misali amma da ɗai ba za a kula ba. Duk lamura suna watsewa, duk jama'a suna rasa gata. Ta ko'ina abin ba sauƙi, mutan ƙasa suna ta tsiyata. Dukan batun da za a yi malam duk jama'ar mu ba su fahimta. Wallahi ba batu na aminci a yau ƙasar mu na auku ba. Haba uwa a bar fahari na, kin haife ni kin yada ni. Kin sa ido ana wahalar mu, dukkin bar mu cikin rudani. Kakarki ma Amerika ta yi wannan ƙasa akwai ta da rauni. Tana gani tana rugujewa, ta shiru kamar ba ita ba. Ta cire tallafinta a komai, ta kuma ƙaranin ka haraji. Rashin tsaro ruwan dare ya zam babu cikin gari ko daji. Ko in kula gurin mahukunta babu ruwan su ko da sun ji. In muka nemi ai mana yanci su sa a kashe mu ko ba mu so ba. Ana ta kashe mutan karkaji, kisan gilla mazan mu da mata. Cin wai me yasa a arewa ake samun hakan gana kasta? Yunwa ga talauci tsantsa, 'yan kasuwar mu ko mugunta. Allah taimaka ka fitar mu, ba mai taimako ba kai ba. An sace arzika na ƙasar mu, dukan mu mun shige wani hali.
muna ta ragaya a makota muna barar da babu dalili. Halin tsiya mu ne a talauci, Najeriya tana sama koli. Akwai ta koma babu babun da ɗan ƙasa bai so ba. Babun abinci, babu tufafi, babun tsaro yana a ƙasata. Babu na lafiya da muhalli, babu na tsarika managarta. Babu na ayyukan hanyoyi na tituna kamar makabarta. Babu ta yi mana narkon da bai zamo uziri ba. Babu da ta yi silar tarbiyya da ilimi da dukkan komai. Yaran mu kankana mabarata a titunan mu sun rasa komai. Mafi yawansu sun rasa tsari na rayuwa a dukkan komai. A yanzu babu ta gama komai cikin ƙasar da ba ta tsiya ba. Yanzu ƙasar abun ba sauƙi, kai jama'a kamar wani yaƙi. Ana tarinsa duk lamurori, ga rigima a yanki. Ana ganin abin da ake yi an yi shiru, abun ba sauƙi. Wai a hakan ake ta bayani, mu yi haƙuri kamar ba mu ba. Ya ga faru babban sarki, komai naka ne rabbani. Mun ji batun ka rabbu buwayi, kai magana cikin Qur'ani. Mun bi gwanin ka wanda ka aiko da shi ilahu min imani. Kai ka faɗa duk mai zalunci da ɗai ba za ka bar shi ya sha ba. Amma na dukkanin wata cuta, duk lamuran mu sun rasa daidai. Ga yunwa a yanzu ƙasar mu, fage na arziki ba komai. Sai ai kisa a sace mutane, a ƙona yankuna ba komai. A yanka ɗan mutum ka ji malam, wai a hakan ba ma yi batu ba. Yanzu mutum kamar wata dabba, duk kokawa muke ta abinci. Waɗansu yankuna a ƙasa ta aradi yanzu ba su a barci. Ba zaƙi a wannan hali, ana ta ƙarasa mana daci. Duk mai kira a zo a yi gyara, ganin waɗansu bai daidai ba. Ƙasar mu yanzu ba mu da komai na rayuwa da ke mana daɗi. A sace ɗan mutum a yi fansa, a karwasu mu a yi mana sauƙi. Ƙasar mu ta zamo makabarta, manyan mu ga su duk sun faɗi. San ba abin da za mu yi duba cikin ta, ko ina ba a sha ba. Najeriya da cirakun mulki, amma a yau kamar ba kowa. Kana muna da yawan sanatoci, amma fa ba su kishin kowa. Tarayya muna da wakilai, sun cantake suna hulewa. Sai zaɓe idan kuma ya zo ƙauyenmu, ba sa ki su zo ba.
yanzu ka duba wani bala'i da ke ta faruwa a ƙasata. Mutum yake ta neman dusa fagen abinci ta yi masa gata. Yankinmu ko ina ya dame, duk jama'a suna ta wahalta. Ana ta ƙara ta kuɗa tsarin da bai zamo mafita ba. Batu na lafiya kuma babu, bare batun kula da muhalli. Rashi yana ta ƙara biyar mu, rashin da babu shi a dalili. Ubangijinmu ya yi mana komai na arzikan daga su a fili. Waɗansu sun ka kwashe komai, ba sa ta mu ba mi aune ba. Ana ta ƙona wasu gidaje a ƙauyuka a kore iyali. Waɗansu sun mace da yunwa, waɗansu sun shige wani hali. Waɗansu sun rashin tarbiyya don ba abinci babu mahalli. Mulkin waɗansu bai mana rana, kuma na yanzu bai da idai ba. Da arzikin ƙasar an sace, sayo da tarin ƙarya. Ba ilimi a yanzu, ƙasa ta ga cuta gabansu da baya. Duk rayuwarsu sai alfarma, sun sanya 'yan uwan makiyayya. Ubangijinmu kai mana sauyin da bai zamo ganari ba. Ila ku yarda kai mana gata na sutura da abinci. Mamallaki makagin komai, gwaninmu wanda ke da karamci. Muna biɗar mu samu sa'ida, ƙasar mu ta yi cikakken yanci. Ubangijinmu kai ne Allah, mu magiya ba ma ƙimiyo ba. Yi haƙuri dukan jama'ar mu, za a zamo kamar bayo ba. Don wata rana za mu kasance ba mu da rai, kamar ba mu zo ba. Mai cuta da mai zalunci, gurin zuwa ba zai canza ba. Ubangijinmu zai mana gata ranar lahira, ba wai ba. Waka ƙasa, manyan ƙasa ba su yi nazari ba.